Idan mace kuma wacce take a l'ad'anin bangaren numfashi don haka shi ba shi da wani ba shi a cikin sunan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai budu ba ya waje ba da dila da bangwami ba a بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين nabiyina Muhammadin wa muhammadin alihi wa sahbi ajma'in wa ba’ad masu kallon wannan shiri mai albarka ina roƙon Allah maɗaukaki sarki da ya saka muku da alkhairi Allah ya ƙara mana imani ya ƙara mana kuma ɗaukaka ya Allah kai ne masani allah ka kara mana sani ka yaye mana jahilci ya allah kai ne mai rahama ubangiji allah kai mana rahama a wannan wata mai albarka allah kai ne mai jinƙai allah muna ra'uɓanka daga jiƙanmu allah kai ne rayayye kai ne mai iko kai ne mai iko bisa komai? ya allah ka fuskantar da zukatanmu zuwa ga dukkan da zai sa ka yarda da mu Allah ka fuskantar da zukatanmu zuwa ga duk kuma da zai kai mu zuwa ga fushinka Ubangiji allah muna roƙonka da sunayenka masu kyau da siffofinka masu ɗaukaka ya Allah da ka tadda mu daga wannan hanya Allah ka ƙara wa mai lafiya-lafiya ya Allah wanda ko bashi da lafiya Allah ka ƙara masa Allah ka ba shi lafiya Allah ka ɗaukaka ka ka wannan addini bisa dukkan addinai Allah duk inda musulmi yake cikin kunci. ya Allah ka yaye masa duk inda musulmi yake cikin tsoro Allah muna roƙonka da ka aminta shi ya Allah duk inda aka musguna wa musulmi don musuluncinsa Allah ka ɗauka wannan musulmi bisa ga waɗanda suka musguna masa ka ba kuma ka ba musuluncinsa kariya ya allah masu musguna masa dinnan in masu shirya ne allah ka shiri zukatansu ya allah in ko kariga ya ka sani. cewa su ɗinnan ba masu shirya ba ne ya allah ka mana maganinsu allah ka gyara mu allah ka saukar da albarka a cikin mu allah ka albarkaci shi mu masu gaskiya ya duk wani shugaba mai gaskiya mai rikon amana Allah ka albarkace shi ka sa albarka a cikin rayuwarsa ka sa albarka a cikin aikinsa ka sanya masa albarka a cikin zuri'arsa ya duk wani shugaba kuma wanda ba mai adalci ba ba mai kyautatawa al’umma ba Allah in ka san shi mai shirya ne Allah ka shirye shi Allah ka sanya shi ya zama mai rahama bisa bayinka ya Allah in ko ya zaɓa makansa rashin shirya Allah ka kiyaye bayinka daga sharrinsa. ka kyautata mana kasashenmu ka sanya mana shugabanni kuma masu tausaya mana mu kuma ya ka sanya mu masu biyayya gare su a cikin abin da zai amfani jama'a yazama, yazama, yazama al ba, unawa, mukiye, akang, lah, ya zama kuma alkhairi a gaba da tattaunawa da muke yi a kan wannan azumi mai falala azumin watan ramadan yau za mu yi magana ne a kan sallan tarawi sallan tarawi ita ce sallar da ake yi da dare kama daga bayan sallan isha ake fara wannan sallolin salloli ne da aka kudaitar wa musulmi da ya riƙa halartarsa ya kuma sallace ta cikin jama'a ya halarci falalan karatun Alƙur'ani da ake yi a cikin sallolin ya samu daman jin Alƙur'ani cikakke a wannan wata يا سامو هنوني نكاري لدى دى اللى يمسى اوان تراوي النبي صلى الله عليه وسلم شيا فارى ينتى تاردى سحب بنسى ازمي sai yi ya gasa habbai sun dage wajen zuwa ya yi sallah na farko ya yi yin na biyu a na uku sahabbai suka zo suka cika masallaci makil suna jiran fitowar annabi Al sallallahu alaihi wasallam don ya yi musu sallah Sayyay... da aka tambaye shi ya ce ina gudun kar in muka ci gaba da sallar a wajabta muku ita sallar. la'alla kuma ta zo ta zama muku kaya Baza ba za ku iya ɗaukanta ba don haka kasancewar ta sunna. كرت زوت زمفر الله كونك ونن ينانون رحمر النبي صلى الله عليه وسلم دأ الأمس جدت وع الخيرين أما فإن أن وجبته تعيي زمو سبراسي كمن دي يد مكي غني أتنا سنن da yawa ba sa yi ko in an wajabta ta ba ne zai yi ba to a maimakon ya ci gaba da yi la'alla kuma wahayi ya sauka ya wajabta wa musulmi sallan ita tarawin Shi ya sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari.

a nan daga nan lokacin ya zama sunna mai ƙarfi da ake son musulmi ya kula da su ya riƙa halartar sallar matsawar dai ba tafiya yake ciki ba ita wannan sallar kuma Akan yi ta raka a ashirin ban shafa da shafa'i da witiri in ka hada da shafa'i da witiri sun zama ashirin da uku a yi ashirin bayan kowane raka a biyu a zauna a sallame har a kai raka'a ashirin sawa'un an so a yi da limami guda ɗaya? ko ko a'a a yi da limamai guda biyu ɗaya ya yi goma ɗayan kuma ya yi goma yadda suka ga hakan ya fi musu sauƙi yadda duk ma'abota masallaci suka ga hakan ya fi musu sauƙi ya fi ba su nishadi to su yi wasu kuma sukan yi bitiri, goma sha biyu sannan su yi witiri guda ɗaya ya zama goma sha uku wasu kuma su yi a guda takwas sannan da shafa'i da witiri ya zama goma sha ɗaya akwai masu ƙari akwai masu raki kowanne ne mutum ya yi ana fatan ya samu ladan aiki da ya yi amma yawa yawancin maganganun malamai ya fi mai da hankali akan ko dai a yi goma sha ɗaya ko sha uku ko kuma a yi ashirin da uku kan wannan malamai suke kai kawo ya tabbata a cikin hadisin aisha allah ya yarda da ita matan annabi sallallahu wa sallam Inda take cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin ƙari a kan uku ba Awata riwayar, a wata riwayar bai taɓa yin ƙari a kan raka ba a bai taɓa yin ƙari a kan goma sha ɗaya ko kuma goma sha uku Hadithing aisha tsakanin goma sha ɗaya a wata riwayar kuma sha uku ta ce, "sawa'un a ramadan?" ko ba ramadan ba, baya ya hau waɗannan raka'o'in ma'ana ba ya yi guda ashirin ko ashirin da uku ko dai ya yi goma sha uku ko kuma ya yi goma sha ɗaya a haka ya kamata dai ka ɗauki hadisin aisha to yana da kyau sai ku riƙa yin a masallacinku ku riƙa yin raka a goma sha uku bayan kowane raka a biyu sai ku zauna ku sallame har idan kuka yi raka'a goma sai ku kawo shafa'i raka'a biyu bitiri guda daya kaga ya zama raka'o'i goma sha uku idan ko raka'o'i sha daya za ku yi to kaga sai ku yi salloli raka'a biyu ku sallame har ku yi raka'oi takwas sannan ku kawo shafa'i raka'a biyu ya zama goma sai ku kawo witiri raka'a a daya ya zama raka'oi goma sha ɗaya in ko ashirin ɗin za ku yi to kamar yadda muka yi bayani za ku yi ashirin ku sallame a kowane raka'a biyu sannan kuma Akao watu shafa Yazama, a kawo wato shafa'i da witiri ya zama raka'a 23 abinda ake so ga wanda zai zo zai yi tarawi zai bi liman shi ne ya kasance tare da liman dinnan har sai liman ya ga idar da salloli falalan wannan shine an da annabi sallallahu a.w. ya ce man kama ma'al imami hatta yan sarif balahu kuyamu laila duk wanda ya salla tare da liman har ya idar da sallolin to za a rubuta masa kaman ya yi kiyamun laili gaba daya ya raya shi ma'ana kaman ka yi tsayuwan dare gaba daya ka raya dare ka ga wannan falala ba ce saboda ka tsayuwa da liman ko da raka a 23 yayi in ba wata larura ce mai ƙarfi ba da ta sa za ka fita ka bar sauran musulmi suna sallah to da ya fi kyau shine ka kasance tare da liman har sai ya idar da sallolinsa don ka samu ladan a rubuta maka Ladan tsayuwan dare gaba ɗaya. in ko tare da liman raka a goma sha uku za ku yi da shi shi ɗin makar kabarci ka ci gaba ka kasance tare da shi har zuwa in ya yi da sallolinsu su malamai suka ce إن دا لي من زي لك أي ركعة قوم شاؤكم النبي صلى الله عليه وسلم تو دا يا فيكيو أما كما إن يا زابي ين أو أشرين دا بابو لي فيه دون النبي صلى الله عليه وسلم ya ce salatun laili Mathna masna fa’ida hafa a ala alfajirfal biraka sallolin dare biyu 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 ake yi idan ɗayan ku ya ji tsoron alfijiri to sai. ya witiri ya ta sallolinsa da shi bisa wannan inda limaminku li ya zaɓa ya riƙa yi muku sallolin guda 23 babu kome wani abu dekida dekida alaka da yake da muhimmanci da ke da alaƙa da wannan sallan tarawi cine ana so limami ya karanta wa mutane alkur'ani mai girma in zai yiwu ma ya sauƙe musu al a cikin wannan wata ta yadda za su samu su ji alkur'ani mai girma gaba dayansa a cikin wannan wata to idan hakan zai yiwu to <tuh> hakan ya fi kyau in ko shi <tuh> limamin masallaci ba zai yi ba in limamin masallaci ba mahaddacin Alƙur'ani ba ne to a samo wani wanda yake mahaddaci ya jagoranci mutane a cikin sallan tarawi in so shi limamin da yake ratibi a masallaci? ya riƙa yi wa mutane salloli biyar na hamsa salawati don a samu daman ajiyar da al'umman musulmi da ke halatta masallacin Alƙur'ani amma yadda muke gani a wasu masallatai yadda wasu abubuwan ke faruwa abun takaici ne me yasa za ka ga a cikin unguwa akwai masu karatu mahaddata masu iya karatu da daɗin murya balma za ka samu akwai masu nutsuwa da dattaku waɗanda za su iya jagorantar al'umma a cikin sallah su ba su nishaɗi jama'ar unguwa su yi sallah cikin nishaɗi amma sai ka ga limami ya yi ba ba kere Ya ibada da ta yadda za a shigar da wani don a samu falala da kuma albarkan wannan wata Ya gwammace dai shi a wannan wurin ba abinda zai kau da shi sai mahadi. hatta abin da zai amfani musulmi don maslaha sallah za ka ga wasu limaman sai su rufe kunnuwansu su kifahinta alhali limanci nauyi ne da allah ya wa mutum na jagorantar al'umma yau in ka ba da dama wani ya zo ya jagoranci nan a cikin yan kwanakin nan da ba su wuce wata ɗaya ba shi me zai ragu a cikin limancinka abu na biyu kuma ka dubi Allah mana. shin allah ka ke wa don allah kake yin wannan din ko kuma ka kare matsayinka ina ga akwai bukata na shugabanni da kuma kwabitoci na masallaci da waɗanda... allah ya shanya shugabanci na al'umma ke hannunsu ba amma, bukata, wanisawi, a ce a cire wani limami ko da ƙarfi ba amma a lokacin da ake buƙata wani sauyi da za a nashaɗantar da mutane ta yadda mutane za su sami ƙarfin gwiwan sallah da yin wannan ibada to a ba da dama ta yadda wani zai zo zoye sallan alabashi in shi liman yana so ya ci gaba da nashi sallolin a yadda ya saba sai a bar masa hamsa salawati don maslaha mun lura wani lokaci a rashin samun limami da ya dace wasu mutanen unguwan kambar unguwan da suke ciki su tafi wasu masallatan su je suna sallah don sun fi samun nishaɗi to in dai a masallacin da kuke ciki zai iya yiwu a samu irin masu wannan yanayi a samu irin waɗannan limamai irin waɗanda sai su mahadika ture language... to kamata a zaunar da limamin a masa nasiha. a fahimtar da shi a cire masa kuma fargaba da tsoro da yake yi na rasa mukaminsa na limanci ya ba wani dama don ya wa mutane sallah don da zarar an yi azumi an gama babu kuma mai sake neman inda yake wani abu da ke da de alaƙa da wannan kuma shine yadda limaman wasu suke sallah, da kuma yadda wasu masu sallan suke son zuwa irin waɗannan masallatai za ka gara oi goma sha uku nan in yawa ne za a sallace su cikin minti goma zuwa kwata a minti biyar, in yawa sosai ka kai minti ashirin. za ka ga a lokacin an idar da salla wajen raka a biyar? babu nutsuwa babu karatu mai kyau babu fatiha mai kyau babu ruku'i ko sujada a nitse kamar wani kaya ne aka ɗaura mutane a ka aka, aka ce musu maza-maza zama maza ya yada wannan kaya don ku kama hanyar ku tafi harkokinku irin waɗannan limamai da kuma masu wannan bin irin wannan sallah, su ma yana da kyau a musu nasiha. Su so, san cewa irin wannan sallan ba ta da wani amfani a gare su sannan so, babu wani tasiri su so, yin salla a nitse su so, yi karatu a nitse sannan so, kuma su so, ci rukunoni da farillan salla Dan ta haka ne sallar za ta yi musu amfani su so, ci gajiyar wannan azumi kuma su rabauta da rabo da allah ya rubuta musu a gobe iyama ina roƙon allah maɗaukaki sarki da ya amsa ayyukanmu na gari ya kankare mana kuma mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka idan mace kuma wacce take al'adunan bangaren numfashi don haka shi ba shi da wani ba shi da a cikin sunan annabi sallallahu alaihi kuma sai mu duba ya waje ba a 10 kuma karu da kamar da can baya